Mene za a baka? Kai wallahi sun matallahi Qur'ani sai an ban wallahi. To wai me za a baka? Gwamna mana. Gwamna? Mana. Kana dan kwaya da wannan barandamin za a dauki gwamna a baka? To kisa za a dinga yi? Don ba a bani ba. Ni ya ce ban cancanta ba. Shugaba ba. Shugaba ai ya cancanta. Wani shugaba kake nufi? Shugaba mana dan unguwan Ma'azu. Ina magana Alhaji Usman Musa shugaba wanda yake unguwan Ma'azu wanda yake neman ma yara soja ya neman ma yara 'yan sanda sa'annan ya kai su iya force ya gyara masallaci ya gina tituka sa'annan ya sa sola shi kake nufi? In ko haka ne me ciyar da marayu, Kwarai da me ba da abinci, Kwarai da da ruwa Kwarai da aniya. ya cancanta a ba shugaba. Aiko shekaran jiya na ji ana talla a Twitter, Instagram, Facebook da kuma wannan abin da ake kira WhatsApp. Naga an ce Alhaji Usman Musa shugaba zai fito gwamnan jihar Kaduna. So kaga idan ko haka ne shi ya kamata a ce mun dangwala muwa. Har rayuwar mu ma za mu bada. Shikenan kawai magana ta ƙare. Ka aje har rayuwar mu za mu bada. Inda har za a bashi. Yamma kuwa. Inda har za a bashi. Mai taimakon marayin shi ai Mun jini bi. da jikinmu ma za mu je mu bada a wajen Mun yi mu baya a mun bi. Aje. To yanzu abin da nake so ka yadda wa'annan abubuwa. Okay. To ba da Ka yadda su. Inda haka ne ni na zace. Sa'an nan ka koma gida ranar zaɓe ka fito da abin zaɓenka don ganin cewa ka dangwala wa Alhaji Usman Musa shugaba a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Yanzu kana ji? Ka je kawai. Ka je. In haka ne har rayuwar mu ma za mu bada. To, kun yadda. Yadda rayuwa ba za mu bada in Allah ya yi. To na gode. Yanzu abin da nake so da kai kana ji ranar zaɓe ka fito da botas ka ɗinka gurin ganin cewa ka dangwala wa Alhaji Usman Musa shugaba. Kan gaba. kuma duk za mu mallaki namu yanzu. Na gode. Kuma duk za mu ji kar ka manta. Na gode. Koma. Ba damuwa.